Yan Sharif, an ce kana son ka kama wani, shin har yanzu baka kama shi ba? Kama shi bana so in kama shi da karamin laifi yanda hukuma za ta iya wanke shi. What? Okay, dadi an ce kudi zai baka dan ka saki matarka ya aure ta. Gida, mota, ba su kai darajar muryar matata a gurina. Yayin da dama da ban yanka maka kai a lokacin da na samu dama. Kai Aliyu, to me yasa kake so ka auren mai mata? Da ka san waye ne, kuma ka san shedanci da baka tankare ni. Na ji an ce kai dan sanda ne, kana jin abin da yake faɗa. Wallahi ni ba dan sanda bane. Wallahi ka ji tsoron Allah, na rantse da Allah dole in gaya ma. Yalla bai za ka iya mana introducing ɗin kanka domin mu san kai kowaye? Eto, da fari da ni suna na Shu'aibu, wanda ake min nickname da Yadab Master. Na fara primary a Niger State ne primary. Na yi secondary na a Kebbi State. Yanzu ina PG1 a Wazir Umar nan birnin Kebbi. Labai to ya muna yawan ganin guntayen bidiyo kanka a kwanakin baya, amma yanzu ba mu ganin su, ko akwai wata matsala za mu iya sani? Eto, matsalar duk bata wuce ta karatu ba. Sannan ina karatu sosai shi yasa, amma yanzu ba matsalar karatu, ina samun chance da daman da zan je in haɗa ayyuka na sannan ku kasance tare da ni na channel ɗina na Arewa Hausa Interview. Za ku rinka samun bidiyo kana na interview a kowace Friday. Insha Allah. Kasance tare da ni, ku danna din subscribe domin samun sababbin shirye-shirye na daga zarar na ɗaura.